Assalamu alaikum, uwa, barkanmu da zuwa kanin English. Sunana Baba Kuramadu. Yau kuma za mu fara kan darasin mu inda muka tsaya, wanda yau za mu tashi akan future continuous. A future continuous shi a inda mutum ya kamata ya magana a kansa shine idan kana so kai wani abu nan gaba. Wato nan gaba ma za ka yi shi ya kasance a lokacin da za ka yi shi ma zai kasance abun yana kan tafiya. Wato za ka yi abu ne nan gaba, kuma nan gaban ma yana kan tafiya ne, ba wai ka za ka yi shi ne ya kare kuma za ka yi shi ne bakwai. A nan gaban ma wato yana kan tafiya abu. To shi ne ake ce masa wato future continuous. Bari mu ɗauko waɗansu 'yan misalai yadda za mu fahimci wato future continuous da kyau. A future continuous abin da mutum zai la'akari da shi na farko shine ka sani akwai will be. Sai ka sa masa verb number one. Wannan verb number one da muke faɗa sai ka ƙara masa ing a kansa. Kamar wannan kenan. Za ka ƙara masa wato teach zai zama teaching, sleep zai zama sleeping, pray zai zama praying, prepare zai zama preparing, spend zai zama spending, eat zai zama eating, arrange zai zama arranging. Za ka ƙara masa ing gaba ɗaya kenan. To, bari mu ɗauki kalma na farko. I will be. Mun ɗauko I da mun ɗauko will be da muke magana kan shi. Sura kuma verb one in ing form kenan. Za mu ɗauka I will be maybe teaching. I will be teaching English. I will be teaching English language by 2:30 p.m. tomorrow. So zan kasance ina koyar da wato yaren turanci wato English language gobe da misalin karfe 2:30 kenan na yamma. Gobe da misalin karfe 2:30 na yamma zan kasance ina koyar da wato yaren turanci. Wato abin da yake nufi shine a lokacin wato goben a lokacin zai kasance wato a lokacin daidai wannan lokacin zai kasance mutumin yana kan aikin wato na koyarwa kenan. So I will be teaching English language by 2:30 p.m. tomorrow. Zan kasance ina koyar da yaren turanci da misalin karfe 2 na yamma, 2:30 na yamma, wato 2:30 na yamma gobe kenan. Zan kasance a wannan lokacin zaka zo ka same ni ina koyarwa kenan. Wannan shine. Sannan abu na biyu, bari mu ɗauko a misali prepare. A ce kana da jarabawa, za ka yi jarabawa na rubuta exam ko wani abu da sauransu. Za ka ce a wato Amina will be writing her exam tomorrow by maybe 10 a.m. Tomorrow by 10 a.m. Amina will be writing her exams tomorrow by 10 a.m. Amina ta kasance tana rubuta exams ta jarabawanta gobe da misalin karfe 10 na safe kenan. Za ta kasance tana rubuta exam nata. Wannan kana faɗa a lokacin ka je da misalin karfe 10 za ka same ta tana rubuta jarabawanta. Wannan shine magana. Misali bari mu ɗauko misali na uku kuma. Bari mu ɗauko wato maybe sleeping. Bari mu ɗauko sleep. Zan iya cewa Isa will be sleeping by maybe 10 p.m. Next week bari mu bar shi akan next week. So Isa will be sleeping by 10 p.m. next week. Isa zai kasance yana bacci wato sati mai zuwa kenan. Sati mai zuwa zai kasance yana bacci da misalin karfe 10. Zai kasance yana bacci da misalin karfe 10. Shine Isa wato will be zai kasance sleeping yana bacci by 10 p.m. da misalin karfe 10 na dare kenan, na yamma kenan next week wato sati mai zuwa. So ana magana ne wanda sati mai zuwa ne zai faru, amma a sati mai zuwa ma akwai lokaci musamman wanda zai kasance abin yana kan faruwa. So wannan shine abin da ake ce masa future
continuous. Sannan kuma idan kana so ka yi tambaya akan shi ma za ka ɗauko will ɗin ne ka kawo shi baya har yanzu. Za ka ɗauko wannan will ɗin ka ɗauko shi nan ka sa shi. Zai zama ta will I be teaching English language by 2 p.m. tomorrow? Shin zan kasance ina koyar da turanci ne da misalin karfe 2 na yamma wato gobe? Sannan kuma will Amina be writing her exams tomorrow by 10 a.m.? Tomorrow by 10 a.m. Shin zai kasance Amina tana rubuta exam na tare da misalin karfe 2 a goma na safe? Will Isa be sleeping by 10 a.m. next week? Shin 10 p.m. next week? Shin Isa zai kasance yana bacci ne da misalin karfe 10 wato sati mai zuwa? Wannan shine tambayar da kai. Sannan kuma za ka yi wato negative statement. Za ka ɗauko not ne kawai ka sa nan. Will not be. Will not be. Will not be. So I will not be teaching English language by 10 p.m. tomorrow. Ba zan kasance ina koyar da turanci ba da misalin karfe 2:30 wato gobe kenan. Sannan kuma Amina will not be writing her exams tomorrow by 10 a.m. Wato Amina ba zai kasance tana rubuta exams nata ba da misalin karfe 10 wato na gobe kenan. Not da ka sa a nan gudu. Sannan a nan gudu ma za ka sa Isa will not be sleeping by 10 p.m. next week. Isa will not be sleeping by 10 p.m. next week. Isa ba zai kasance yana rubuta exam ba wato a daidai wannan lokaci wato karfe 10 na yamma na sati mai zuwa ba kenan. Wannan shine wato negative statement ake ce masa da turanci. So wannan shine karshen darasin mu na yau na future continuous, sai mun haɗu insha Allah a darasin mu na gaba. Assalamu alaikum.